jahar Kano wanda gashi nan dai an fara tsakanin dogon bahagon Zayyanu da shi da bahagon Manta gashi nan a timi na farko ayya dogon bahagon Zayyanu shine mai koriyar beza agon Manta mai bulin beza gashi nan dai ana wannan dambe tsakanin binnin kebi da ayya ayya binnin kebi ta samu nasara a karan farko cikin mintuna muna iya cewa ƴan sakalli 25 jahar kebi ta samu nasara لا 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 Sana Tatawa,